Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hafiz. Nasiru a cikin ne ko ina gajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da bayanin da nake so na da Allah ka nemi shugaba. Ka biya shugaba maganar nan fa ba wai karamin magana ba ce. Magana ne ta a nemi taimako a masallatai ba. Magana duk ta wuce nan. Wallahi. Ku dubi Allah ku taimake ni. Ku agaje ni Malam Nasiru. Cici rayuwata. A nemi kuɗi ko da gidaje na da suke Kano za a saida. Saida har da motar duk a haɗa a sayar. Haɗin kuɗin nan don Allah don zatin Allah. Kuma duk wanda za a gaya wa ce maka ai gaba a san gwamnoni da yawa ai. Ka yi kamar kana yi Malam Nasiru Gombe. Gaskiya ne. Kada ku yi wasa da rayuwa ta ana cikin hadari sosai fa. Ana cikin abin da suke gaya min wallahi taimako na suka yi. Kuma sun gaya mana. To ka nemi shugaba dan Allah yanzu ina aje waya kai wa zatin Allah ma Allah ta kira shugaba. Ka kira Malam Nasiru Malam Kabiru Gombe. Duk wanda kake iya magana da shi ka gaya Malam Nasiru Abubakar Gero. Ka nemi gwamnatin biyar gaya masa halin da nake ciki. Gaskiya ne. A ga duk wani wanda ana hukunta da su ka kira Malam Yakubu Musa a ga gwamnan ka ga halin da nake ciki. Gaskiya ne. Don Allah ma Allah su. Gaskiya ne. Kuma su duk an can Kano ka yi magana da Malam Kisa. Na kila ce a sai da gidaje na. Gaskiya. A sayar. Gaskiya ne. Don Allah. Allah ba yaje ya faɗi. Allahumma ij'al ka ina tsara dan Allah kada a ja lokaci ka kirawo ka faɗi halin da ake ciki da Allah shi ma mafita malam insha Allah. Ba suna kusa da kai. Ya ka cikin mataki da kara da abin da shi shugaban ke fara. Na'am. Yana cewa in ba wata magana da aka rika zai za su ɗauki matakin halaka ne. Dan Allah ke taimaka mun wannan. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna da Allah. ilaihi raji'un. Daga ka ajiye da Allah. Za ka yi za ku haka. Wayan da ka ji a musu an yi mutum a masallaci su ce daɗin maganar ba. Kusan Allah a yi abin kama ana yi Allah su. Gaskiya ne. Idan aka bi da kan ba ku gaya mishi ma. Gaskiya ne. Allah to maka. Gaskiya ne. An ji ma dan Allah mun ka kawo ka fata halin da ake ciki dan zakin Allah. Insha Allah. Allah shi maka mafita.